Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake cikin ƙoshin lafiya. A yau bidiyon mu zai mana bayani ne yadda za ka tura ɗan uwanka ko abokinka ko ƙanwarka ko ƙaninka katin kira ba tare da ka sha wahala ba. Da farko da Allah, idan baka mana subscribing ba, ka daure ka mana subscribing, nan ka danna alamar ƙararrawa, ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe duk lokacin da muka ɗora. To bari mu je kai tsaye ga bidiyon namu. Da farko za ka danna *777# sai ka danna. To ya nuno maka wannan zaɓi uku. Zaɓi na farko transfer airtime, na biyu change pin. To ni da yake na taɓa transfer a wannan layin. Saboda haka kai da za ka fara transfer da layinka, to ya kamata ka je ka yi getting pin, ka samu naka pin wanda za ka amfani da shi, wanda idan ba kai ka saka wannan pin ɗin ba, ba wanda ya isa ya amfani da wayanka don ya tura ma wani kuɗi. To sai ka danna number 2, za ka danna 2 kai sending. To ka ga sakamakon daɗewan da muka yi, saboda shi wannan abun ya fi so a dinga yi da sauri. To sakamakon daɗewan da muka yi ne ya nuno mana wannan. To sai mu sake sawa, sai mu shigar. Yauwa sai yanzu ka na muku bayan dama can, sai ka shiga 2. Bayan ya nuno haka, idan kai sabon farawa ne, to sai ka danna 1 2 3 4. Oh 1 2 3 4 idan kai sabo ne. Amma idan kuma ka taɓa transfer da shi, ba zai nuna ma ba, sai ka sa haka ba. Sai ka sa entire all pin ɗin da ka yi amfani da shi, wanda ka yi amfani da shi kana so ne ka canza. To ni kun ga na yi amfani da 0815, sai na yi sending. Yanzu ka ga sai in shigar da sabon pin ɗin da nake so in sa. Yanzu na sa 0813, sai in sending. Sai noma confirm pin 0813, sending. Ka ga ya ce hello, your pin has been changed successfully, thank you for using MTN share. Ka ga pin ɗin mu ya riga successfully ya riga yi. Sai ka koma ka dawo baya, ka danna *777# sai ka shigar. Zai nuno ma sai ka shiga transfer airtime. Bayan ya nuno ma wannan fuskar, sai ka sa number wanda kake so ka tura. Yanzu kamar ni ina so in tura ma wannan number. To sai na danna, sai in sa nawa ne nake so na tura masa, sai na ce naira 50, sai in tura. Sai ya ce sa wannan pin ɗin da ka yi creating, wannan pin ɗin da ka yi, sai ka zo ka danna shi kamar haka. Kun ga ai ga nawa pin ɗin, sai in danna. Za ka ɗan ba shi lokaci, yanayin sabis ne. To in dai har, to da zaran ka dai hakan nan yadda ka ga na yi, to insha Allahu wannan katin da ka tura ta je gurin wanda kake so ka je. Saboda ni yanayin sabis ne ya sa bai yi ba. Mun gode. Da Allah, idan baka mana subscribing ba, ka daure ka mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗora mu.